Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta. Shin ko kun san cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na sayo wutar lantarki na naira miliyan 5,000 zuwa miliyan 7,000 a kowane wata? Shin ko kun san cewa wajibi ne kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya biya kuɗin wutar da ya sayo a duk wata? Shin ko kun san cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na biyan taron kashi 4% na kuɗin wutan da bai biya ba a duk wata? Shin ko kun san cewa dukkan kamfanonin samar da wutar lantarki wato generation companies da kamfanin dakon lantarki wato Transmission Company of Nigeria TCN sun dogara ne kacokam kan kuɗin wutar da muke biya domin gudanar da ayyukansu? Shin ko kun san cewa naira 20 ne kawai a cikin duk naira 100 da kuka biya na kuɗin wutar lantarki ke zuwa aljihun kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna? Shin ko ka san cewa idan ka ki biyan kuɗin wuta ko ka yi amfani da lantarki ba bisa ka'ida ba ka ha'inci makotanka da sauran jama'ar jihar mu baki ɗaya? Shin ko kun san cewa satar wutar lantarki, lalata mita da amfani da wutar lantarki ta bayan gida laifi ne babba wanda ka iya kai ka kurkuku na tsawon shekaru 5 da kuma tara mai tsanani? Turka shi, ashe kenan biyan kuɗin wuta shine kashin bayan ci gaba da samun ingantacciyar wutar lantarki. Dole ne mu dinga biyan kuɗin wutan mu a kowane wata domin samun ingantacciyar wutar lantarki mai ɗorewa. Da kuɗin wutar lantarkin da muke biya ne ake siyan transformer, wayoyin rarraba wutar lantarki, gyare-gyaren na'urorin da suka lalace, sayan motoci da kuma biyan albashin ma'aikata. Mu zama 'yan ƙasa na gari, mu rinka biyan kuɗin wutan mu akan kari, mu guji lalata mita ko amfani da wutar lantarki ta bayan gida, mu guji satar wuta ko sagala waya, mu tabbata an ba mu rasidin mu a duk lokacin da muka biya kuɗi. Wannan sako ne daga kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna. Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta.